Ba shi ya mare ta ba, ita ta mare shi. Aikin banza, ana soyayya dole ne, ki je ki nemi wani mana. Wallahi ita aka mara. Na gaya miki ai gashi nan ma yana mata wani yanzu. Baka yadda ba kenan. Ai sai Ai da izini ne. Wani za mu san da rama. So haka yake ashe. Musbahu haba da Allah na annabi ya kamata a ce ka tsaya ka saurare ba san me zan faɗa maka ba. In dai wannan marin ne na gode shi. So haka yake ashe, a zuciya yake da shi. Salamu alaikum. Isan in ba za ki damu ba minti 5 mana. Ba komai ka faɗa a nan kawai. daman shawara ce muka zo za mu baki a matsayin classmate ɗinki. Bai dace a ce kina kula Musbahu ba duk da irin cin zarafin da yake miki. Kuma Ya isa inda wannan ce shawarar ba sai ka zo ka ga yanda zan tsara al'amuran rayuwata. Kaga Usama Libya kawai zo mu wari. shikenan iska tana wahalar da mai kayan kara. So haka yake ashe, a zuciya yake da shi. Rabuwa Musbahu, Kai da kai take? sannun ku da zuwa Musbahu. A'a, ka san ba da ni take ba, da kai take ni ban ma san ta ba. Wai ke wace iriyar mace ce? Na ce ki rabu da ni, ana soyayya dole ne, ki je ki nemi wani mana. Ai Musbahu mari ba zai ba sai dai kai mun abin da ya fi mari izaya. Oke. inda ba za ta gaji da neman hanya ba a kodayaushe ni ko ba zan gani yanzu ma da sakare sun sa irin
Ni nake miki magana kina jina amma kina ba. Wannan waye haka da Allah ka mutsa ka ba mu guri. Ai ne abokina wai me yake da mutane ne da kuke shi. Barke dai ba abin da yake da mu. Ko abokin ne ga abin mai ne. Wannan ai labari ne shi. Ai to iya takaice mai shi ba. Wallahi soyayya isacci take da mu. Haka nan sunan yana na wadatanci yanzu kuma ƙarshe na zo ina da dama. Ka ce dai shi ya juye da mujiya. To yanzu kenan a kake gani da akwai abin da za yanzu ni ko ba za mu jira wani abu ko yanzu za mu je gurin yaron nan yi ta kare ba za mu taɓa yadda ba. Ƙwarai kuwa kai. Wannan shine solution tashi mu je yanzu. yaro ne kenan. Wani yaro nan dan ajin su Maryam ba gane sa ba. Wani sabon zuwa baka gane shi bane. Sabon zuwa ne. Ba mi tunda ko abokai ne mu je mu maganin sa ko abin da yake yanzu. Kana ganin haka shi. Ne miki lafi yau na zo neman afuwa. Kar ki tafi idai ki mini koda da kuwa. Hakan za ya fi sarki mini saukin damuwa. Na riga na tafi ba na jin masu. Tarihi ya maimaita kansa. Ko ci gaba gobe ma za ka ƙara shan inda irin wannan ne. Laifina ne. Bari in ganki ko so ɗaya miki magana. Na son ɗan jimai ya saka ni damuwa, ishin ruwa makogoro ya bushe. Me ke faruwa a rayuwa ga jiki amma Yau za a yi ta kawai a